Record. Umar AM din ne happy sallah na yawa. Allah zan sa da farkon komai da in zanyo, in baiwa kan sadari kakar sallah ce zanyo. Allah sa in zama wani in zarcewa koyo, duk matsayi ya Allah sani ma in rayo. Kare shari da raba wace kullum mai yawa. Salati ya Allah kun habibi dan babba, na sanyo duka laye saciya sarki rabba. Har safai na sanya kun su ba zan juya ba, sadani mai yin waƙar komai ba wai ne ba. Waƙar haɗi sallah ce na shirya da rawa. Ranar ba mai kokawa, ɗan yara ma 'yan yara kowa sai ya takawa. Lokaci ya bako ne da ya wuce bai dawowa, so mu sha na yin sallah almost da cewa. Masallaci masu dogon zamani mun zamanto taurari da mun wuce ayyuka ne. Mun fita ran barbelu wanda ba su da amfani, duk cikin madube mu ba guda dai mai rauni. Sanyi kai ba bauta ba a gadon batan zakuwa. Umar AM din ne happy sallah na yawa. Sallah na yawa. Ranar sallah mun fito kowa na tafiya das, ga maza har ma mata ga yara nan mariras. Mun yo anko bayawa kun ce kulle duchas, mun wuce kallo ai gwalo kowan mu ka gani face. Yanzu masallaci na gaishe ku da garawa. Mugun ciwo ya da rauga gun zafi, ababa a garami tilas ne wani zayabi. Su sarki hayinci sarki kwai tarin karfi, yanzu masallaci dole ga mayo tafi. Domin mun zamto hansi gida kowa mun lagawa. Da mu kullum shi ne tambaya, inda harkar gayu ce an sani ba ma sanya. Yan birnin KDL haka ne ba jayayya, yin haƙuri tilas ne a gurin mai koya. Umar AM na gode muna ta zan nuna wa. Tawon sallah murna kowan mu ke yi, ya sarki har fadawa annashuwa duk suke yi. Ya Allah ka ji kan Isa kullum kewa muke yi, babban jarumai kenan yau da shi ake koyi. Yan tsohon masallaci